sakuzo mu je shafarai san husainin gomba kaya masu tsari dan jin dadin al'umma sauki yazo nace sauki yazo sauki yazo aya kai na gode eseri mane alaji kida Semuje shofara isan Husainin Gombawa kaya masu kyau san Husaini ya kawo Semuje shofara isan Husainin Gombawa kaya masu kyau san Husaini ya kawo Muje shofara isan Husainin Gombawa San Husaini ya zaga nahiyar arewa har da ma kudancin Najeriya yayi zagawa ingantattun kayan sa su suke zagawa koman mu akwai tsari abun burgewa mata da samari sai ku zo mu yi dubawa San Husaini ya kawo kaya mai haskawa ah nagode muje shafarai San Husainin Gombawa kaya masu kyau san Husaini ya kawo ina yan mata da samari ina zaurawa har tsofaffi mun samu abun alfahari koman mu anan zaka kaya fi san Husaini mai zuciyar alkhairi in sanyi kake ji zai baka mayafi yan kasuwa da kai suke alfahari sanye kake magani na zafi kowane irin kaya mai tsari san Husaini shafarai ya kawo san muje shafarai san Husainin Gombawa kaya masu kyau san Husaini ya kawo masha Allah masha Allah wallahi Allah yau ingila har cikin gida ai wannan san Husaini shafarai din wallahi Allah uwar gida yanzu ni ma can nan na fa eh ko bulan boti na zo wa yar jaririyan nan alhamdulillah mai gida ai ni ma kayan auren yar dan a can San Husaini Shopright a can zan hado kai jama'a kuna bukatar singi singi chakolkolin kaya to ku garza yayi zuwa San Husaini Shopright anan ne za ku samu duk abin da kuke bukata na rayuwa Jarabana, Aibawana Sawiki yazo Sawiki yazo Ah, how good it is